Aminu ATO Sound Studio. A duk cikin mata ba karki, a duk cikin mata ne ban ga yakewa. Kin nuna kauna kuma kin nuna soyayya, ke ce zaɓin raina ni ke ce hubbina. Komai soyayyar da zan wata ta taki, in so samu ne a ce na riga gawarki. Mama, I love you mama. Mama, I miss you mama. Ummana, ke ce farin ciki na. Ummana, ke ce cikar burina. Ummana, ke ce abar alfahari na. Ummana, ke kadai na je a cikin zuciyata. Wa zai bata wa iyayen shi? Wa zai musguna wa maman shi? Wa zai ki kyautata wa iyayen shi? Wa zai ki share kukan maman shi? Na gode Allah na da ya kyale min yar mamana, duk da dai na san wata ranko ni ko dai ta gagawa na. Allahu ina roƙonka ka gafarta wa mahaifina, dan yi mini komai tarbiya shi ya bani mahaifina. Babana, ina ma kana nan baba. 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 Ummana, ke ce farin ciki na. Ummana, ke ce cikar burina. Ummana, ke ce abar alfahari na. Ummana, ke kadai na je a cikin zuciyata. Kin mun komai mama, kin wanke mini kashi na. Kin mun komai mama, kin kare ni shiga rana. Kin mun komai mama, ba kya so ki ga kuka na. Kin mun komai mama, san ba kya so ki ga cuta na. Mama na abinci sai ta hannun cikin ta bani, bayan ta ciwo kullum mama ta goya ni. Na hana ta bacci burin ta dai ta rarrashe ni, ko ne kashi a cikin daren za ta wanke ni. Ummana, ke ce farin ciki na. Ummana, ke ce cikar burina. Ummana, ke ce abar alfahari na. Ummana, ke kadai na je a cikin zuciyata. Ummana, ke ce farin ciki na. Ummana, ke ce cikar burina. Ummana, ke ce abar alfahari na. Ummana, ke kadai na je a cikin zuciyata.